Barkanmu da yammaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin sabon shirin da muke gabatarwa na karatun Biology, sannan yi bayaninsa a cikin harshen Hausa. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun yi magana a kan rabe-raben halittu ko kuma classification of living organism, inda a cikin bayanin muka gaya muku adadin halittun abubuwa masu rai wanda muke da su a doron ƙasa, wanda suka haɗa tsakanin tsirrai da kuma dabbobi. Sannan kuma a cikin bayanin mun muku bayani hanyoyin da masana ilimin kimiyya suka bi wajen ganowa da sanyawa halittu suna da kuma rarraba su, wanda muka ce tsohon tarihi ne da ya samo asali tun kafin zuwan Annabi Isa har zuwa yau. Sannan a cikin bayanin namu da ya gabata mun ce halittu masu rai tsakanin tsirrai da dabbobi an raba su zuwa rukunin gidaje guda 5, wanda ya fara daga ƙananun halittu zuwa manya. Duk abu mai rai, mutum ne, dabba ne, ko kuma tsirrai ne, to za mu samo shi a cikin wannan kason bayanin da muka yi, wanda kuma a cikin bayanin muka kawo muku hanyoyin da masana ilimin biology suke bi wajen bambance tsakanin tsirrai da dabbobi. To yau kuma insha Allahu kafin mu ɗora a kan wannan rabe-raben halittu masu rai da muke da su, za mu fara duba ga wasu halittu guda 2, wanda muka ce har yanzu masana ilimin biology suna ta bincike a kansu, suna kuma taƙaddama a kansu wajen ba su matsaya, inda wasu masana ilimin suke cewa waɗannan halittun suna cikin sahun halittu masu rai, wasu kuma sun ce ba sa ciki. Misali, mu kalli ƙwayar halitta ta virus. Har yanzu masana ilimin biology ba su ba ta matsaya ba, inda wasu masu ilimin biology suka ce ita virus aba ce mai rai, wasu kuma su ce ai virus ba ta da rai. To amma fa kuma kowa ya kawo nasa dalilin, kuma kowa ya kawo hujjarsa. Bisa tsarin kimiyya na biology suna amfani da wasu na'urori wajen gano halittu, domin wasu halittun girmansu bai kai ƙwayar zarra ba, ido baya iya ganin su. To misali ita kanta virus ɗin, ƙaramar halitta ce da babu halittar da ta kai ta ƙanƙanta idan mun kalle ta a matsayin aba mai rai kenan. Ba ta da girma, idanuwa ba sa iya ganin ita wannan virus ɗin. Akan yi amfani da na'ura ta ƙaro girman abu, wato electron microscope. Electron microscope. Da wannan na'urar ake amfani wajen ganin tsarin halitta ko kuma tsarin jiki na virus. Kenan idan muka tuna a baya mun ce ita bacteria ana amfani da normal microscope wajen ganin ta, amma ita virus ba zai yi ba, sai dai a yi amfani da electron microscope domin a ga wannan virus ɗin. Domin ita 'yar mitsitsiya ce, ba ta kai ƙwayar zarra ma girma ba, ita virus ɗin. Na farko kenan. Abu na biyu kuma, ita virus da za ka kalle ta da idanuwa, in ka haska ta da microscope ko kuma a kawo maka virus ɗin ka kalle ta, za ka ganta wasu 'yan kamar tarkacen garin gilas ne, 'yan ƙananun fararen 'yan mutsi-mutsi kamar gilas haka za ka ga virus a ido. Ta haka mutum zai iya ganin ta in ya haska da wannan microscope ɗin. Sannan a cikin jikinta tana da tsarin halitta wanda duk abu mai rai yana da shi. To, idan aka kalli virus da idanuwa za a ganta kamar 'yan ƙananan gilasai ne fasassu. Sannan kuma abu na biyu, ita virus ɗin tana lulluɓe da sinadarin abinci mai suna protein, shi ne yake kewaye da ita,
wato protein coat shi ne ke kewaye da ita virus ɗin. Abu na gaba da za mu ƙara nazari a kan ita wannan virus ɗin, za mu ga ita ba idanuwa ba sa iya ganin ta, sai an yi amfani da microscope. Abu na biyu, ya tsarin jikinta yake, za mu ganta kamar guntattakin gilasai ne, sannan kuma a jikinta tana lullube ko kuma tana kewaye da sinadarin abinci na protein coat. Idan virus za ta haihu, idan mun kalle ta a matsayin mai haihuwa kenan, to tana haihuwa ne ta hanyar replication. Shi tsarin replication kamar yadda muka faɗa a baya, mafi akasarin ƙananan halittu wanda idanu ba sa iya ganin su, idan za su haihu suna haihuwa ne ta hanyar rabewa gida biyu, kamar irin su jinsin bacteria kenan. Amma ita virus idan ta tashi haihuwa, bayan ta shiga cikin jikin abu mai rai, za ta dinga yin photocopy ɗin kanta ne, tana samar da wani nau'in na wata virus ɗin a cikin jikinta, ko kuma a cikin jikin wannan halittar da ta shige shi. Don haka virus za mu ga idan za ta haihu, tana haihuwa ta hanya mai sauƙi, wato za ta yi photocopy ɗin kanta ta samar da wani nau'i na virus ɗin. Hakan zai ba ta damar tara virus mai yawa a cikin jikin ɗan adam. To, wannan muna alaƙa da shi ne a matsayin virus tana matsayin abu mai rai kenan. Amma ko virus idan ta fito daga jikin abu mai rai ba ta haihuwa. Yanzu idan za ta fito daga cikin jikin mutum ta koma jikin wannan allon ba shi da rai, to virus ta zama aba mara rai. Tana da rai ne idan tana cikin jikin ɗan adam ko kuma halitta mai rai. Amma idan ta fita ba ta da wannan rayuwar da kuma sauran halittu suke yi. Abu na gaba kuma shi ne, za mu duba mu ga wanda suka ce virus aba ce mai rai, wato suke kallon virus a matsayin living things. Me yasa? Akwai dalilai da masana ilimin kimiyyar biology suka bayar, wanda duk wani abu mai rai sai ya ƙunshi wasu abubuwa a jikinsa sannan ya zama abu mai rai, ko kuma sai ya dinga aiwatar da wasu abubuwa a jikinsa sannan ya zama mai rai. To virus idan an kalle ta a matsayin mai rai, za mu ga abu na farko da virus take da shi ne duk wani abu mai rai da yake rayuwa a doron ƙasa yana haihuwa. To virus tana haihuwa, amma a ina take haihuwa? Tana haihuwa ne a cikin abu mai rai, wato jikin mutum ko dabba ko kuma tsirrai. Hakan ya sa ana kallonta a matsayin aba ce mai rai. Abu na biyu kuma, duk abu mai rai, tsirrai ne ko kuma dabbobi ne, suna da sinadari na halitta. Kowace halitta da Ubangiji ya halitta ya sanya mata wasu sinadarai da dole da su take samar da rayuwar kanta da kanta, ta kuma samar da haihuwa da kuma yaɗa zuri'a. Wannan sinadarin halittar ana kiransa da suna DNA da kuma RNA. To za mu ga ita virus, ita ma kamar sauran halittu ne, tana da wannan sinadarin halittar DNA da RNA. Hakan ya sa malamai na biology sun kafa hujja da cewa virus tabbas aba ce mai rai. Me yasa? Na farko tana haihuwa. Abu mai rai shi yake haihuwa. Dalilin su kuma na biyu, akwai sinadarin halitta wanda duk wani abu mai rai yana ɗauke da shi, wato DNA da RNA. Nan gaba idan Allah ya kai mu a darasinmu na gaba, za mu yi cikakken bayani game da ma'anar waɗannan DNA ɗin da kuma RNA. Amma yanzu abin da nake so a fahimta shine mu gane virus tana ɗauke da waɗannan sinadaran na halitta, wanda kuma shi ana samun su a jikin ne abubuwa masu rai. Abu biyu kenan za mu gani a nan gurin, tana haihuwa, na biyu kuma tana ɗauke da sinadarin DNA da kuma RNA. To iya haka idan muka kula, ya ishe mu hujja mu tabbatar da cewa virus aba ce mai rai. Yayin da wasu masu ilimin kimiyya kuma suna kallon virus a matsayin aba ce mara rai, wato non-living things. Wato suna kallon ta a matsayin ba ta da rayuwa,
kamar sauran halittu. Me dalilin su ko kuma menene hujjar su? Hujja ta farko shine duk wata halitta tana fara daga cell. A cikin kuma cell akwai wasu gaɓoɓi na halitta a cikin wannan cell ɗin. Waɗannan gaɓoɓin su ne suka haɗa da irin su kamar su mitochondria wanda ake samun sa a jikin cell. Akwai irin su Golgi bodies, akwai irin su ribosome da makamantansu. Waɗannan abubuwan da ake samun sa a cikin cell ita virus ba ta da shi. Sannan kuma abu na biyu da aka ƙara dubawa da aka tabbatar da virus ba aba ce mai rai ba shine idan ka kalli duk wani abu mai rai da muke da shi a doron ƙasa yana yin numfashi, to virus ba ta numfashi. Duk wani abu mai rai da muke da shi a doron ƙasa yana fitar da abu mara kyau daga jikinsa, virus ba ta fitarwa. Duk wani abu mai rai yana yin motsi, virus ba ta yin motsi. Kamar yadda a darasin mu na baya muka ce akwai wasu ɗabi'u na abubuwa masu rai, to ita virus ba ta da wannan, illa abu ɗaya, wato haihuwa da take yi. Hakan yasa har yanzu masana ilimin biology suke takaddama a kanta. In an tambaye ka mece ce virus, wasu za su ce ita virus halitta ce mai rai, wasu kuma za su ce virus halitta ce mara rai. Idan ka ce virus halitta ce mai rai, me hujjar ka? Ga dalilin da mun bayar. Idan ka ce virus halitta ce mara rai, me dalilin ka? Ga hujja da mun bayar. To hakan ya sa ita kanta virus ɗin an raba ta zuwa rukuni-rukuni ko kuma zuwa gida-gida. Misali, hanyar da ake bi a gane rabe-raben virus ko kuma rukuni da ta kasu shine hanyoyin suna da yawa. Masana ilimin kimiyya sun yi magana daban-daban game da rabe-raben virus. To hanyar da za mu duba mu gani shine wasu masana ilimin kimiyya suna duba yaya virus take haihuwa, hanyar replication ɗinta. Ana duba tsarin replication ɗinta sai a raba ta gida-gida. Wasu kuma ba da wannan suke amfani ba, suna amfani da me? Tana yaɗa cuta, to shi ne cuta take yaɗawa, sai a raba su ɓangaren cututtukan da suke yaɗawa. Wasu kuma suna amfani da tana shiga cikin jikin mutum ko ba ta shiga, ko kuma jikin dabbobi ko tsirrai, ta haka suka rarraba ta. Amma hanya mafi sauƙi shine kafin ka gano rabe-raben virus, za mu duba mu ga kamar da muku gani a baya na ce virus tana ɗauke da sinadarin DNA da kuma RNA. Waɗannan abubuwan idan da za a haska su a ga ya tsarin halittar su yake, za mu ga tsarin wani DNA ɗin ne abu ne kamar haka, kamar tsani. Haka tsarin yake. To akwai wanda za ku gan shi tsani ne a haka mai kafa biyu, nan ga kafa tsani, nan ma ga kafa tsani. To virus da take da wannan DNA din su ne wato masu DNA wanda suke da tsani mai kafa biyu. Wasu kuma virus din su ma za mu ga sa kamar tsani suke, amma kuma tsanin ba shi da makara guda biyu, ɗaya yake da ita. To yawanci virus din su da suke da wannan nau'in tsarin RNA din shi ne za mu gan su haka, RNA virus. To mafi yawa masana ilimin biology sun raba virus zuwa gida biyu. Tsarin wannan halittar na DNA da kuma tsarin halittar RNA da shi suka yi amfani wajen rarrabe su halittun virus ɗin. Akwai wacce za ku ganta mai tsani biyu ce, wato ɓangaren DNA kenan. Akwai wacce za a ganta mai tsani biyu ce, mai tsani ɗaya ce, ita kuma ɓangaren RNA. To za mu duba mu ga yadda aka raba su ta hanyar da aka yi da salon halittar DNA ɗinsu da RNA gida nawa aka raba su. Kamar yadda na yi muku bayani a baya, na ce muku virus ta gasu gida-gida, amma za mu yi la'akari da tsarin haɗakar sinadarin DNA da RNA mu ga gida nawa ta rabu, sannan kuma wani irin nau'in virus da ake samu. Misali za mu duba da ɗaya magani. Ta farko akwai wacce ake da suna DNA virus.
na farko kenan, wanda wani yana nufin double strand DNA virus. To wace iriyar virus ce mai wannan dsDNA virus din? Misali a cikinsu akwai adenovirus na farko kenan. Na biyu kuma akwai number 2 ita ce ssDNA virus. Ita kuma misalanta akwai irin su parvovirus. Sai nau'i na uku na virus ita ce dsRNA virus. Shi ne wato ta uku kenan. Misalin da shi ne kamar irin su Rio virus. Sai kuma ta hudu ita ce wacce ta haɗa da za a fara sa alamar ƙarawa. To za mu ga number 4 shi ne wannan na farko dsDNA ce, number 2 kuma ssDNA, na uku kuma dsRNA, na hudu kuma za a sa alamar tarawa sai a sa dsRNA virus. Ita kuma nau'in virus ɗin ita ce kamar wacce ake fama da ita yanzu wato coronavirus. Sai kuma ta biyar ita ce alamar ɗebewa, sai a rubuta ne ssRNA virus. Ita kuma misalinta ita ce kamar irin su otomizovirus. Ta biyar kenan. Sai kuma ta shida ita ce mai suna ssRNA, sai a ƙara alamar kwashewa sai a sa RT virus. Ita kuma ita ce misalin su irin su retrovirus. Sai kuma ta ƙarshe wato ta bakwai wato ita ce dsDNA, sai a ƙara ita ma alamar kwashewa sai a sa RT virus. Shi ne misalin hepatinovirus. To waɗannan nau'in virus ɗin da muka kawo sun kasu gida bakwai. An yi amfani da tsarin halittar jikin virus, wato wannan tsarin da ke jikinta wacce ta kasance DNA ce ko kuma RNA ce. Sannan suna yada cututtuka kala-kala. Idan muka duba kowace ɗaya mun kawo sunanta, mun ba da misalin irin ƙwayar cutar da take yada cuta ga al'umma, ko ga dabbobi, ko ga tsirrai, ko ga mutane. To wannan shi ne a taƙaice ko kuma ɗan taƙaitaccen jawabin da za mu yi a game da virus. Idan nan gaba mun yi nisa a cikin karatunmu, za mu ɗauki kowace virus ɗin mu ga wani irin ciwo take yaɗawa, a ina ake samun ta, ya ake iya gane alamar an kamu da wannan ciwon, sannan kuma yaya ma'anar wannan DNA virus ɗin take da RNA virus. Sannan kamar nan gurin an sa alamar tarawa. To wace irin virus ce mai alamar tarawa? Me bambancin ta da wacce bata da alamar tarawa? Sannan kuma mai alamar ɗebewa, me bambancin ta da wacce bata da alamar ɗebewa? Sannan kuma a cikin su wani irin nau'in cututtuka kowace take yaɗawa? Wannan insha Allah a darasi na gaba idan Allah ya kai mu za mu yi ƙarin bayani akan waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Ni ne ɗan uwanku ɗalibi Abdulrahim Suleiman Gurin Dutse daga Jami'ar
Yusuf Mai Tamasule, na gode.